Masu sauraronmu ina fata an waye gari lafiya. Ga labaran labareta mai karantawa shine Sunday Abednego Simon, amma kamin nan ga kaninsu. Labarita TV is a special TV. Labarita TV is the best of all. Masu sauraronmu ina fata an waye gari lafiya. Ga labaran labareta mai karantawa shine Sunday Abednego Simon, amma kamin nan ga kaninsu. Fitaccen mawakin Najeriya ya kamu da soyayyar 'yar majalisa. Wata mata a Kaduna ta nemi saki, ta faɗi faman da take yi da jima'i. Kunle Remi da matarsa sun yi murna haihuwan farko da dalilin muhimman sunaye yarinyar. A wani bidiyo mai ban tausayi, wani bature ya yi wa wata matan Najeriya mai yaya biyu kyautar miliyan 154 haɗe da mota bayan haduwansu. To ga labarin bi da bi, a dakace mu. Labarita TV is a special TV. Labarita TV is the best of all. Fitacce mawakin Najeriya ya kamu da soyayyar 'yar majalisa. Mawakin Najeriya Innocent Idibia ya sanar da alakar soyayyar da ke tsakaninsa da 'yar majalisar jihar Edo, Natasha Osawaru. Natasha, mataimakiyar shugaban masu rinjaye a majalisar Edo, ta ja hankalin mutane bayan bular da hotuna da bidiyoyinta da Tubaba. A cikin bidiyon da ya hadu, Tubaba ya ce Natasha ba ta da alaka da rabuwarsa da Annie, tsohuwar matansa, kuma yana son 'yar majalisar da aure. Za ku ji wata mata a Kaduna ta nemi saki, ta faɗi famar da take yi da jima'i. Wata matan aure a Kaduna mai shekara 37 ta nemi kotu ta raba aurensu saboda yawan bukatar kwanciyar da mijinta ke yi da ita kowace rana. Linda Steven ta bayyana cewa mijinta Felix yana yin mata duka idan ta ki amincewa da bukatansa, duk da cewa sun shafe shekaru 6 tare. Ta ce yakan tadda ita daga tsakiyar dare har safiya kuma, duk da kukan da take yi baya dakatawa. Mijinta Felix ya roki kotu da kada ta raba aurensu, yana mai cewa yana kaunar matansa, kuma yanzu ya shirya rage bukatar. Kunle Remi da matansa sun yi murna haihuwan farko da dalilin muhimman sunaye yarinyar a wani bidiyo mai ban tausayi. Kunle Remi da matansa sun yi murna samu ya na fari, ya bayyana dalili da ya sa aka ba yarinyar muhimman sunaye a wani bidiyo mai ban tausayi. Kunle Remi Bolatuwi sun yi murna zaman iyaye a farko a rayuwarsu, wanda ya tsunduma dubbai mabiyansa da yawa a yanar gizo cikin murna. A ƙarshe sun sanar da haihuwa 'yarsu a yanar gizo ran 26 ga watan Maris 2025. Sau da yawa mutane sun nuna farin cikinsu yayin da Kunle Remi suke bayyana gwagwarmaya da suka yi a lokacin haihuwar ɗiyar nasu. An kuma bayyana muhimman sunaye da suka ba yarinyar. Wani bature ya yi wa wata mata Najeriya mai yaya biyu kyautar miliyan 154 haɗe da mota bayan haduwarsu. Wani bature farin fata ya yi wa wata mata baƙar fatan Najeriya mai yara biyu kyautan kuɗi da yawansu ya kai kimanin miliyan 154 da mota bayan da ya ziyarce ta. Kamar kyatta ido, wani bako bature farin fata ya canza rayuwar wata mata 'yar Najeriya da kyauta da bata taba tsammani ba. Bayan saduwansu da matan mai yaya biyu, bature ya mika mata dola 100,000 wanda yawansu ya kai miliyan 154 da mota da wata babban kyauta mai ban mamaki. Baturen nan ya bayyana dalilin da ya sa ya yi wa matan wannan irin kyautan kamar haka. Wannan ya jawo hankalin mutane a shafukan yada labarai na zamani. Ga labaran kenan, sai anjima. Labarita TV is a special TV. Labarita TV is the best of all.
educating you, entertaining you, presenting to you.